idan ka karanta wannan aya a lokacin da ka shiga cikin wani wuri na tsoro, kana tsoron za a kama ka, kaga an kama wasu, saboda ita addu'a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace tana tasiri alama nazala wa alama lam yanzil, tana tasiri akan abin da ya riga ya faru da ma abin da bai faru ba, Allah ya kiyaye. Ka shiga ciki kai addu'a, baka shiga ciki ba ma kai addu'a. Allah ya ce idan ka karanta alqur'ani sai mu sanya shamaki tsakaninka da abokin gabanka, sai zo ba zai ganka ba. Idan kaga ka karanta irin wannan ya ganka, to an koma mataki na biyu ko na uku ne na alkawarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. In kaga kayi addu'a kuma Allah ya bari an kama ka kuma sharadin ya cika, to ɗaya daga cikin biyu ne suka same ka, shine Allah ya ajiye maka sai a lahira kaddara ce tafi karfin wannan, ko kuma Allah madaukakin sarki zai yi maka a nan duniya abin da yafi wannan din, kuma ka jira sai ka gani. Imam al-Qurtubi yace ni da kaina na gwada wannan aya. Yace ana yaki a garin mu, an kakkashe kowa, ni kuma kawai sai na fito, kuma tsakiyar abokan gaba ne. Kawai sai ga wani mahayi ya hawo doki da takobinsa a tsirara, ya kakkashe mutane duk jini a jiki, ya daga sama, kawai gashi nan ya rufato. Ya ce na tabbatar da cewa ni kan kawai fulle bin kai zai yi, ni kadai ne dama na rage nama. Ya ce kawai sai na karanta wannan aya, wa idza qara'ta al-qur'ana ja'alna bainaka wa bainal ladina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura. Ya ce wallahi wannan mutum haka yazo ya wuce gab da ni, kamar ma bai san akwai mutum ba, kawai ya wuce da ni kwata-kwata bai gaddi ba. Wannan shine hijaban mastura na alqur'ani kenan. Irin wannan a cikin alqur'ani yana da yawa.